أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa barkanmu da haɗuwa a wannan tasha tamu mai albarka farin wata. Muna son mu ɗan yi tsokaci kaɗan game da dambarwar da take faruwa ta siyasar duniya tsakanin Najeriya da kuma Nijar da makwabtansu. Wannan abu ba bakon al'amari ba ne ga dukkan wanda yake sauraron rediyo ko kuma yake bin kafafen yada labarai na zamani. Rayuwa ta gaji abubuwa da yawa, waɗansu abubuwan masu daɗi, wasu abubuwan marasa daɗi, kamar yadda kowane mai hankali ya sani. To sai dai duniya tun farkonta zuwa yanzu nan da kuke jin wannan murya tana fito maku a wannan tasha mai albarka, ubangiji ya tsara ɗan adam ya rayu a wannan duniya, amma bai bar ɗan adam kara zube ba. Ya sa masu shugabanni da jagorori tun ana wakiltan kabila ta wakilci kabilanta, yanki ya wakilci yankinsa, har duniya ta zo abinda ake ce masa ƙasa. Ma'ana tun muna shekarun da malaman tarihi suke ce Stone Age, wasu shekaru ne can wanda suka daɗe. Aka zo Iron Age, su ma sun wuce. Yanzu muna cikin wasu shekaru ne na duniyar kimiyya. To duniya ta zamo ƙasa. Shugabanci an yi shi kala-kala a wannan duniyan. Akwai rabe-raben shugabanci kamar haka. Na farko akwai wanda ake ce masa mulkin mulukiya da Hausa kenan. Tura suna kiransa da kingdom, su kuma Laraba suna ce masa kawai mamalaka. Shine kowane mai mulki idan ya hau, in ya mutu, 'ya'yansa ko zuri'ansa su za su gaje shi. To wannan yanayi a yanzu a duniya ya yi karanci kwarai da gaske. To akwai kuma nau'in mulki da jagoranci da ake ce masa communism, wanda a Larabci suna kiransa da shiyu'iyya, Bahaushe na ce masa mulkin gurguzu. To irin wannan mulki na gurguzu su ma wani nau'i ne na mulki wanda dukkansu, wanda za a ce wai kar wani ya fi wani, wanda kaga kuskure ne. Sannan akwai mulkin da ake ce masa dictatorship ko ka ce dictatoriya, wanda Bahaushe kawai ke kiransa da mulkin kama karya. Shine mulkin da sojoji ko kuma makamantansu za su kwaci mulki da ƙarfin tsiya su zo su yi. Akwai mulki na hudu wanda shine ake ce masa democracy ko kuma dimokuraɗiyya, kamar yadda Laraba suke faɗa, su ma Hausawa haka suke faɗa, daga Larabcin suka ɗauko. Akwai wani mulki wanda yake haɗaka, za ka ga sama soja, tsakiyar soja, ƙasa farar hula, ko kuma sama soja wanda za ga ƙasa kuma farar hula, wanda mu a nan Najeriya lokacin Ibrahim Badamasu Babangida an yi haka. Daga 90 zuwa 91 to 93 haka, za ka ga sama soja ne yake mulki, amma ƙasa kuma farar hula ne. A lokacin da aka yi SDP da NRC, wannan wani irin nau'in mulki ne haka, kwaɗo za a ce kenan ko combination. To dukkansu waɗannan nau'in mulkin mu na addinin musulunci shine namu, shine daidai. Shi bai ware wata ƙabila ko wani yanki ba, a'a, kowa ya tsaya a ƙarƙashin ƙala Allahu ƙala Rasul. To waɗannan mulki gaba ɗayansu yau suna neman su zamo tarihi, in banda guda ɗaya, shine mulkin dimokuraɗiyya, wanda gaskiya duniya ta daɗe ba ta taɓa samun mulkin da ya mamaye ta irin wannan dimokuraɗiyya ba. Amma kamar mulkin da za a ce kingdom, wanda in mutum ya hau sai ya mutu, a yau a duniya ƙasashen da suke basu da yawa. Muhimman ƙasashen da za ka iya faɗa mu a da'irar musulmai, akwai irin ƙasar Saudiya, akwai Imarat wanda Bahaushe yake ce Dubai, akwai Qatar, da kuma irin su Bahrain da Kuwait da irin su Jordan. Amma in banda ire-iren waɗannan ƙasashe, a Ingila suna da makamancin wannan, ga rukunin sarauta ga kuma rukunin da ake na demokuraɗiyya, amma suna da parliamentary system ne, shine wanda za a samu ga shugaban ƙasa ga kuma prime minister, wanda mu ma a lokacin su Sardauna irin wannan aka yi. To duk waɗannan abubuwa Allah shine zamani, kuma shi yake tafiyar da zamani yanda ya ga dama. A takaice dai kan na cika ku da zance mai yawa, abinda nake so in dan tattauna akai shine matsalar Najeriya da Nijar. Ana kokarin a haɗa 'yan uwa biyu rigima.
da sunan ECOWAS ko sai da yawo ko da sunan kare demokuraɗiyya ko kare haƙƙin ɗan adam. 'Yan uwana musulmi, 'yan Najeriya da 'yan Nijar da dukkan inda musulmi yake da ma wanda ba musulmi ba, yana kiran mu sa hankali a cikin wannan al'amari. Najeriya da Nijar, musamman alaƙar da ta daɗe tsakaninmu ita ce alaƙa guda biyu, alaƙa ta yare da kuma alaƙa ta addini. Tun kafin zuwan addinin musulunci yankin nan namu mai albarka, a Nijar akwai Hausawa, a Najeriya akwai Hausawa, a Nijar akwai Fulani, a Najeriya akwai Fulani, a Nijar akwai Gobirawa, Najeriya ma akwai Gobirawa, Nijar akwai Bare-bari, Najeriya ma akwai Bare-bari, akwai Tubawa, Najeriya ma akwai yankin da suna da alaka da Tubawan, sannan akwai Zabarmawa, mu ma nan ƙasar akwai yankin da suna da wannan makamancin yaran. So kaga ko da babu addini, ashe akwai wasu gaɓoɓi muhimmai da suka haɗa mu. Sannan ga uwa uba shine addini, ya zama uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya tun tale-tale. Babban mujahidi da Allah ya kaddara ya tashi a nan ƙasar, Shehu Usmanu bin Fode, ainihinsa da a Nijar aka haife shi. An haife shi a garin Ɗagel ko Maratta, kamar yadda saɓanin masu tarihi da Ɗagel da Maratta gaba ɗayan ka ɗauka yanzu dai suna Nijar. To amma kuma daular sa da ya kafa cibiyarta tana Najeriya, ta ce Sokoto. To kagan ka kalli wannan, a ina kuma yayi karatu ya zamo ƙasaitaccen malami da shi da ɗan uwansa da zuri'ansa. Sun yi karatu a Najeriya sannan sun yi a Nijar. Akwai babban malami Malam Umar, wanda har suna cewa in ƙila fiye ma ƙila fa ana maujatun min amwaji Jibril. Afwan, Shehu Jibril nake son ce na ce Umar. Wannan Shehu Jibril wani babban malami ne da duniya ta ganshi a wancan lokacin. To su Shehu Usmanu almajiransa ne, kuma ɗan Nijar ne. Wannan abubuwa ina son mu kai zuciya nesa. Da Nijar da Najeriya kowace tana da irin arzikin da Allah ya bata, tana kuma da irin yanayin rayuwa da Allah ya bata. Mu yi haƙuri, mu haɗa kanmu, mu rayu 'yan uwa, mu taimaki juna, kar mu yadda wasu mutane da sunan siyasa ko kare haƙƙin ɗan adam su haɗa mu rigima. Na rantse da Allah, muddin wannan rigima aka yi nasara aka haɗa mutane, to fa abin nan ba daɗi. Kowa ya ji wani babba daga ƙasar nan ya ce ai ba ma tunani ne mai kyau ba. A yanzu haka a Najeriya muna da 'yan gudun hijira da suke Difa, sun haura mutum 100,000. Sannan yankinmu na Sokoto akwai waɗanda 'yan gudun hijira ne daga nan Nijar suke shiga a basu mafaka, kuma yau a ce an ɗebi makamin Najeriya za a yaƙi Nijar. Me kenan? Wannan ba muna faɗa don mun san wani abu ba ne, a matsayin mu dai na 'yan adam, kuma haƙƙinmu ne abin da ka sani ka faɗa, saboda an ce annabi ya ce ballig walau aya. A gani kuma ya ce mana li yuballiga shahidu minkumul ghaib, wanda ya ji ya isar ma wanda bai ji ba. Kawai muna faɗin wannan a iya mahangar mu. Sannan Nijar ɗin nan in ba manta ba, wannan kogin riba Niger ta Nijar fa ya ratso ya zo Najeriya. Wannan katse mata wutar lantarki da aka yi, ba a jin idan suka ɗauki mataki irin wannan, ruwan mu ma zai zamo ya mana karanci wajen zuwa. Wanda kuma wannan ruwan da ya taso da shi aka samu kayan jidam aka datsa na daga cikin wanda ake barwa, kuma wutar Najeriya mu da wanda muke samu ta nan da yawa wasu sun ce ta wannan bangaren yake zuwa. Idan suka datsa ba fa lalle mu samu yanda muke bukata ba. Duk da Najeriya yau ta fita cewa tana binta wajen biliyan kaza, wannan rayuwa ce. Bahaushe na ce bashi hanji ne, ba wata ƙasa a duniya da ta isa wanda ba abin ta bashi. Yaya babba kanta ita ce Amerika, ta fi kowa nauyin bashi. Wannan siyasa ce ta duniya. Ni dai ina gaya ma shugabannin Najeriya da dukkan girmamawa da mutuntawa, a yi haƙuri a zauna a kan tebur a sulhunta wannan abubuwa. Su kuma sojojin Nijar muna ba su haƙuri, rayuwa ne, su ma kansu suna tsaka mai wuya, saboda ba zai yiwu ka zo ka yi juyin mulki kuma a zo a ce an karɓi abin sumul an bar raye ba. To kaga su ma suna tsaka mai wuya. Mu a matsayinmu na ɗalibai daga Najeriya akwai Jami'atul Islamiyya ta Nijar, 'yan Najeriya da yawa suna zuwa can. Wannan idan aka haifar da wannan rigiman kamar mu an mana asara, wanda akwai abokanmu da yawa, wasu suna can wasu suna nan, duk sun je sun yi karatu a wannan wajen.
mu gaskiya muna da alaka da Nijar ta kusa sosai, kai mu uwanmu ɗaya ma ubanmu ɗaya, tunda dukkan mu mun yarda mu musulmai ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jagoranmu, Qur'ani shine littafinmu, Ka'aba ita ce alƙiblanmu. Don haka mu da Nijar a wannan janibin uwa ɗaya uba ɗaya muke. Allah sai ta wannan rigima, Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna son mutanen Nijar, su ma suna son mu. Nan Kano da Najeriya an yi ittifaƙin babu ƙasar da 'yan Nijar suke da yawa a duniya kamar Najeriya. To kaga su kansu ba za su ji daɗin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba. Sannan an yi auratayya, abubuwa da yawa na mu'amalan arziki sun shiga tsakaninmu, kuma a zo a ce a raba mu, wannan ba ma fatan irin wannan rana. Muna roƙon Ubangiji ya daidaita shugabannin nan, Allah ya fahimtar da su abin da mu muke fahimta. In kuma rashin iliminmu da wayewanmu da gogayyanmu ne yasa ba mu fahimta ba, muna ba duk wanda zai mana mummunan fahimta haƙuri. Wassalamu alaikum daga wannan tasha tamu ta Farin Wata. Allah ya sa albarka. Alhamdulillah.